na gode yawa haka bisi mu yanzu a kan gawuna ba za mu ji tsoro ba tafiyar gawuna gano ba za mu ji tsoro ba ni motar alfa ba zan shiga da sani na ba mu yanzu a kan gawuna ba za mu ji tsoro ba ga gawuna gagaro ba za mu bushirme ba ke motar alfa ba zan shiga da sani na ba kwikwiyan gidan sula ba zai iya komai ba Ganduje ya ce duk mai kauye da mutan birni Ganduje ya ce gawuna garo a Kano sun yi tafiyar gawuna gano ba za mu ji tsoro ba wasu sun bi ruwan zafi mu mun biɗi mai sanyi mu yanzu a kan gawuna ba za mu ji tsoro ba in gawuna ya zam gwamna ai tafiyar ta yi ke motar alfa ba zan shiga da sani na ba gagara a gefewa ne za ya tsaya sanyi Ganduje ya ce duk mai kauye da mutan birni kuma gawuna ne gwamna ko da wani bai so ba tafiyar gawuna gano ba za mu ji tsoro ba dubutin sa komanda ne ba za mu ji tsoro ba mu yanzu a kan gawuna ba za mu ji tsoro ba murtala silan garo Allah ya yi mai komai ke motar alfa ba zan shiga da sani na ba gwamna a Kano yau ko sabon dubuti ya mai Ganduje ya ce duk mai kauye da mutan birni wannan tafiya ta yi mana kyau har da mutan gwarmai tafiyar gawuna gano ba za mu ji tsoro ba gagawuna gagaro noman mu muka yi maimai mu yanzu a kan gawuna ba za mu ji tsoro ba ga baba komandawa ne za ya bi dan jimmai ke motar alfa ba zan shiga da sani na ba dubuti da rabin dubuti ne karfa kuce ko